Duniyar Kepler duniya ce wacce ke kama da duniyarmu. Wannan hoton da kuke gani yana nuna duniyarmu a hannun hagu da kuma wata sabuwar duniya mai suna Kepler a hannun dama. Masana kimiyya sun gano cewa tana iya ɗaukar rayuwa. Duniyar Kepler tana da nisan kusan shekara miliyan 200,000 daga nan duniyarmu ta Earth. Domin an gano cewa tana cikin wani yanki wanda ake kira habitable zone, wato inda rana ba ta da zafi sosai ko kuma sanyi sosai, wato daidai gwargwado. Shi yasa ake hasashen za a iya rayuwa a can nan gaba. Binciken ba a nan ya tsaya ba, domin an gano cewa akwai ruwa a cikin duniyar da kuma yanayin iska mai kyau. Duniyar Kepler tana da girma kaɗan fiye da duniyarmu, amma yanayin da aka hango ya nuna cewa akwai ruwan teku da kuma gajimare, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. Tambaya ga masu kallo a nan shi ne, shin za ka iya rayuwa a duniyar Kepler idan an samu ci gaba kamar wannan duniyar? Ku sa min a comment section. Kar ku manta da follow da like.